Musulunci shine tushen rayuwa. Musulunci shine addini na gaskiya da ya dace da ɗan adam. Musulunci shine saƙon da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya zo da shi, wanda aka ba shi da Ƙur'ani, ko ya zo da Ƙur'ani. Bayan kuma wannan ya zamanto hanyoyin rayuwarsa da yadda ya aiwatar da su shine hanyoyin da ya kamata mu bi mu koyi, kuma duk duniya ta tabbatar da haka. Akwai abubuwa da yawa da suke da tabbatar da gaskiyar musulunci da annabtar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wasu daga ciki sukan zo su musulantar da waɗanda ba musulmai ba, saboda irin yadda abin ya ba su mamaki. Mutane waɗanda suke masu zurfin ilimi, waɗanda suke masana kimiyya ko masana halittar ɗan adam ko ɗabi'unsa, sukan samu abubuwa a cikin Ƙur'ani ko kuma a musulunci, ko kuma wanda musulunci ya bayyana, ko kuma wanda annabi ya bayyana ya yi bushara a kai, ya tabbata a gabansu, wanda sai sun gano sun faɗa sai su ji an ce musulunci ya faɗa shekaru 1400 da wani abu da suka wuce, wato daga samuwar annabtar Annabi Muhammad ko kuma hijira zuwa lokacin da ya bar duniya. Wannan abubuwa ne da suka rika tasiri a duniya, kuma ɗaya daga ciki wanda shine babban abin da ya rikita kwakwalansu waɗannan waɗanda ake cewa scientist ko kuma masana harkar likitoci da ɗabi'a da halayyar ɗan adam, shine irin yadda annabi ya bayyana zaman ɗa a ciki ko kuma samuwar halittar ɗan adam zuwa haihuwarsa, kamar yadda ya zo a hadisi na 4 a cikin 40 hadis akwai shi kuma za mu yi bayani a kai. Shi dai wannan hadisi, baban Abdurrahman Abdullahi dan Mas'udu shine ya karɓo shi daga wurin annabi mai tsira da aminci Allah su tabbata a gare shi. Shi kuma Bukhari shine ya rawaito wannan hadisi, ko da yake mu mun same shi a littafi wanda yake mafi saukin karantuwa ko kuma mafi saukin fara karatu, shine 40 hadith, wato hadisai 40 wanda imamin Nawawi, wato shugaba Nawawi, ya harhaɗa su har guda 40. To Allah ya saka musu da alkhairi, Allah ya musu rahama, mun gode. Shi wannan hadisi wanda yake hadisi ne na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ya zo da matakai waɗanda suke su ne na halittar ɗan adam har guda 4. Da farko tun mutum yana ainihin nutfa, wanda shine ɗigon mani, to a wannan yanayin yakan yi kwana 40 a cikin mahaifiyarsa. Bayan wannan kwana 40 ɗin yakan juye ya zama gudan jini, wanda shine alaƙa, wato ma'ana gudan jini kenan. Shi ma yakan yi kamar kwana 40. Daga wannan yakan juye sai ya zama tsoka, wanda a wannan matakin shi ma sai ya yi kwana 40. Daga baya kuma sai a turo mala'ika wanda zai busa masa rai. Wannan mala'ika da zai busa masa rai shine matakin fara rayuwar ɗan adam na farko, dan daga nan ne zai fara numfashi, zai fara motsi a cikin mahaifiyarsa, za ta rika jan motsi. To akwai abubuwa da yawa da shi mala'ikan yake gaya masa. Da farko dai ana gaya masa ainihin arzikinsa da tsawon rayuwarsa, da kuma zai kasance mutum ne wanda zai dace da aljanna ko kuma zai dace da wuta. Wannan su ne abubuwan da ake fara gaya wa ɗan adam yayin da aka busa masa rai. To kamar da yadda ake gani a waɗannan hotuna, wanda daga baya ilimi na kimiyya da kuma ci gaba da aka samu ya iya ba da dama aka samar da waɗannan hotuna, waɗanda ake gani suna tabbatar da abin da annabi yake faɗa. Bayan annabi ya faɗa shekaru 1000 da wani abu, ko kusan 1500, sannan ne su kuma suka gano waɗannan abubuwan har aka zo mataki na waɗannan hotuna. Wannan abu yana ba su mamaki, kuma yana ɗaɗa musulmai su kansu da ƙasa su da riƙe addininsu da maganar annabinsu, wanda yake tabbatar da wahayi ake masa, ma'ana ba faɗan kansa ba ne.
Allah subhanahu wata'ala ne yake sanar da shi abin da bai sanar da sauran al'umma ba. To wannan dai shine yana ɗaya daga cikin mu'ujizozi waɗanda suke tabbatar da musulunci gaskiya ne, musamman aka dubi wannan mataki na ɗigon mani ya zamanto gudan jini, ya zamanto tsoka, sannan kuma a busa masa rai. Wannan abubuwa ne waɗanda suke lallai science ko kuma scientists sun tabbatar da shi, kuma abin lalle ya ɗaɗa su da ƙasa kamar yadda aka faɗa, sun da gaskata annabi, sun da ɗaukan maganganunsa. To da wannan muke da jan hankalin al'umma su ci gaba da riƙe addininsu da kuma yadda da saƙon annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, saboda wannan abu ne wanda yake abin alfaharin musulmai, abu ne na kafa hujja da kuma riƙewa domin ƙalubalantar duk wani wanda yake da shakku ko kuma yake ja da faɗin musulunci ko kuma kasantuwar addinin musulunci na gaskiya. Daga tashar taɓa kiɗi komai da ruwanki, a ci gaba da kasancewa da wannan tashar ta taɓa kiɗi domin mu ci gaba da kawo muku waɗannan daɗaɗɗen abubuwa ko kuma muhimman shirye-shiryenmu, abubuwan da suke masu ilmantarwa, masu ciyar da al'umma gaba, masu nishaɗantarwa, masu faɗakarwa. Taɓa kiɗi komai da ruwanki.